ashe cikinsa so kwai dafi taimaka ki agaza da ke nake. Wai ashe cikin ta so kai dafi taimaka ka agaza da kai nake. So ya zama sai ka ce ajali ban gana biyinsa ba ya kyala zuciya da samu sauki sai in bai shige ta ba. Yau na shiga damuwa wadda na so gashi ba ta so ni ba. San ban iya rayuwa babu ke taimaka ki agaza da ke nake. Da ta wani ba ɗaya ba ne mana, amma ta da mayaudara ba kya cikinsu ki nazari na. Soke mini lamuni mu kulla so miya alkawari mana, da kwana gwada miki cikin mutane a maza daban-daban kawai muke.